Azima ke nake waso na hakika, in ba ke ba babu wacce zan ba kauna. Kai nake waso na hakika, in ba kai ba. To masoyana maza da mata, yadda kuka sani sunana Sarah Aloysius. Ina muku albishir. Na zo muku da wata sabuwar labari, wato Kannywood a cikin tafin hannunka. Ina mai kira gare ku da ku je Play Store ɗinku, ku yi downloading ɗin mujallar mu TV app a Play Store domin ganin fim ɗin Azima akan mujallar mu TV app. Ina mai kira gare ku je Google Play Store ku yi downloading ɗin mujallar mu TV app a Play Store ɗinku. Na kalli fim ɗin Azima, sunana Sarah Aloysius kamar yadda kuka sani, sai kun zo. Da abin da za ka yi min na soyi na